Sadaja mai ashirin lissannu babar hotel Garba Abu Sadiku na kuma babban gara lamba ko sace ka shi ka bi doka sai haya akwai nita lela amurawa daji dogo mai ta kwasara na fi ya legota koma ya salam dogo mai ta kwasara autar sakido dogo mai ta kwasara autar sakido dogo mai ta kwasara autar sakido duk da tsohon bataliya ce zahen rana mai kato zangi wa inuwa mun je sha rana kawo cikin dutsen can ya salam ya miki come on ya miki inda sai an taɓa wuri aka samu foin an ga hannu na kan yi tabbatarwa nuna wani abu zartu ɗan mura ta kashe waɗi a daikin akwai saura
rafali na butawa ku zanke saurari wanda dandan mai tsada ne dogo mai takwasara autan sakido dogo mai takwasara autan sakido dogo mai takwasara a wurin da ya tabi yau da ma Allah of that as he marked the third position, that is the fourth group. Jitan Nimariki, third position from Adamawa State. Solomon Olabo,